Hello? MD a magana Umar Hashim din ka ce an bashi baki zai iya dawo, to yanzu zai dawo ne ko kuwa? Ce ba zai dawo ba sai Hajiya Nafisa ta zo ta bashi hakuri. Jibrin, me ke ma zafi ne na kana kokarin yin kuka? Tsabar bakin cikin abin da ta mu. Kowa ya iya tafiya gida. Amma ni anan na kwana. Umar Hashim, ina mai roƙonka da cewa dan Allah ka yi hakuri ka kyale ta tunda ta gane kuskurenta. Duk wani baki da zaka bani ba zai taba canja niyyata akan abin da nake so ta aikata yanzu ba. Hajiya Nafisa, Umar Hashim ya ce ba zai dawo ba sai kin taka kin je kin bashi hakuri da kai. In dai har sai na je na bashi hakuri, ya jima bai zo ba. Na dawo gare ka na kowa. Boyo ka san Hajiya Nafisa da aka ce sai ta wa Umar Hashim hakuri, ka san me tai kuwa? Ga yana zai zara ido take inda ka san tsohuwar yar daba. Wai ki Hajiya Nafisa nan kyau wace irin kwarkwar ce? Kai? Ni kake cewa kwarkwar? Ku danna subscribe domin samun daɗaɗɗen fina-finanmu daga zarar mun ɗora a koda yaushe.